Na shiga uku. Wayo. Kai, na rantse da Allah ba zan yadda ba. Na uba. Kai? Yaji ya samu fa. Kin san yadda yake mun? Wani masifar azabar zafi nake ji ba. To ya kake ji? Kullum magana nake maka ka fita a harkan dan ƙauyen nan, ka fita a harkan dan ƙauyen nan. Wallahi wata ruwan batir zai zuba ma. In Allah da ba zai samu ruwan batir ba. To shikenan ka ci gaba da shiga harkan shi, wallahi wata ran sai ya zuba ma ruwan batir. Ni gayan nan zai wa haka? Yaji bai samu fa. Yanzu gaba ɗaya fa daga baya har gaba ko ina ya ɗauki wuta, zafi nake ki fifita min da Allah. Ka ci gaba. Ki fifita min da Allah. Ni fa taimako fa nake yi. Fifita nake maka na taimako. Kuma ni kake ma masifa, ni na zuba maka ne. Sai in shiga ɗaki na je in zauna, ina ruwana. Taimako fa nake yi. Baya za ki banni. Za ki banni da Allah ki fifita. Wayo. Kana ki da waje na. Yanzu dai akwai shawara. In ka karɓa ba dai Shakundum ba ne? In dai har kai amfani da shawara na, zo ka ji. Dan Allah. To ai wallahi gayan nan da ya da gidan nan gare ya mutu a inda yake. Da ya san abin nan da zan mishi wallahi gare ya mutu daga inda yake kawai kar ma ya da gidan nan. In ba ya danka mishi ba ta ya zai san karawa. To ai gare ya mutu da abin da zai zo ya tarar mu. Ki bibita da Allah.